masu sauraro ga kashi na biyun waƙar nan, sai ku buɗe kunnen ku ji baitocin nan. Ban rufe komai ba da ban na je ba, na tashi na kinsa sai na wuce gun mami, tunda kun ji a baya mahaifinta ya neme ni, har kuma ban je ba zai ce na yi reni. A gidansu na je ni dan ya bani bayani, bayan dai mun gaisa sai ce in zauna, kai da kallon bakinsa da batu zai zana. Tambayar da yi mun da daban da yake nan, tambayar da mun farko mene sunana, har da sunan babana ya hada da garina. Sunana Sultan Maye Balwana kenan. Tambayarsa ta biyu ce mene sana'ata, sai na gyara zama kafin in faɗo sana'ata. Sai na ce sana'ata a cikin tadarata, sana'ata waka ce a cikin ta na dace, sannan kuma na bi tafarki na gina kauce. Dan sai ya fusata ya tsaya a gabata, sai ya fara faɗa mini wai in kyale diyarsa, san bai san mai waka a cikin zuri'arsa. Mene laifina sai na dinga tunana, ya dinga kashe dikan in kyale diyarsa. Mami ya mata zaɓi tuni kun je batunsa, haƙuri fa na bashi kafin in tashi, haƙuri na saka a cikin raina ba komai. Mahaƙurci zai dace hakanan na faɗa mai, sai ce in bar nan ganin ƙara zuwa nan. Bayan an kwana biyu da muka yi zancen nan, mamina a cikin matsala kan wanga batun nan. Abu ya yau zafi, magana ta yi zurfi, ya kwace wayar mami har yi mata duka, kuma ya yi hakan ne don taso mai waka. Abu dai ba daɗi kuma babu nishaɗi, wata rana zakar dare mami ta gyale gidansu, kuma yin haka tayo ne asilar abbansu. Kashi sun shiga nema ta haɗa su da fama, kuma san ba labari sai zo shi gidanmu. Salama aka yau na fito na gane shi gidanmu, ka shiga 'yan sanda daga sun rike sanda, duhu ma feke a gare ni na ɗauke diyarsa. Sai na fara tunanin wai mene manufarsa, sai ya ba su umarni su wuce sun rufe ni. To anan suka kai ni suka yi mini mugun duka, suka sanya min shokin harama na ji suka, amma babu bayani kuma sun mini rauni. Mami ta ji abin da mahaifinta ya yi guna, sai ta tashi ta zo ta station din filina, sai ta bani bayani kai tana gunsa ni. Nan 'yan sandar suka yo neman babanta, neman maza ya zo domin suna da bukata. Nan ya tashi ya zo shi sai ya hangi diyar shi, sai ta ce masa abba kabar ne in rayu da Sultan, dukkanin soyayya ta na a filin Sultan. Ka gina barku mace in barku, sai mahaifin na je in zo da iyaye, ni da mami mu kai murna wanda ba ta waye. A gidan mu na je ni umman mu ta ganni, sai na ba su bayanin yadda abin ya kasance, amma komai normal tunda dai an dace. Sun fusata kaina sun yi holo guna, suka ce ba ni ba mami in rike batun nan, ko bayan ransu in kyale diyar nan. Raina ya yi kuna masu kuni kuna, rana ta zam zafi inuwa kuma kuna. Shawarar ku nake so kun ji masoya kuna, ku faɗa mini kun ji tun daga ni a daji, ku kira ni akan wannan lambar ku faɗa min wai yaya zanyo, har ku bar ni da wayo 070-3345 wannan nambar ku kira ni, shawarar ku bani ko zan ji sukuni.